We are now in July. So you are not expected to be spending money from budget 2019. Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci? Wani sabon dan wasan kwaikwayo aka sake samu a Najeriya, shine nake dariya. Kai shafa. Ashe Alhaji ba ka tsoron shiga wuta? Ni? Maganar Najeriya fa ake yi. Dakata Mr. AA. Me laifi na a ciki? Babu. Kawai da turanci za ka yi magana. Me zan faɗa kenan? So shikenan. Mr. President, did you know that 90% of Nigerians are complaining? I hope it's not for their selfish reasons. Papa, this is a very serious issue. No, Baba. It's extremely serious. Well, we have a committee on the ground. See, Papa, you won't understand until we start to deal with you.